barkanmu da kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin kallo ya koma sama. Ku biyo mu domin ganin labarai da suka yi fice a wannan mako. An ɗaura auren fitacciyar jarumar Kannywood Rahama Sadau da angonta Ibrahim Garba a ranar Asabar. Bidiyoyi sun karaɗe shafukan sada zumunta, suna nuna yadda 'yan uwan amaryan suke taya ta murna. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karrama tawagar matan 'yan wasan kwando ta D-Tigres da kyautar madarar kuɗaɗe ga kowace 'yar wasa na naira miliyan 150 da kuma gidaje. Bayan da tawagar ta doke Mali da ci 78 da 64 a fafatawar da suka yi a ranar Lahadi a Abidjan, babban birnin Cote d'Ivoire. Ɗalibai uku 'yan Najeriya daga jihar Yobe sun yi fice a gasar Ingilishi da aka gudanar a birnin London a makon da ke shirin karewa. Nafisa Abdullahi da Rukayya Muhammad Fema tare da Khadija Kashim Kalli duka sun kasance zakaru a gasar 10 Eagles Global Finance. Kuma yanzu haka Atiku Abubakar Foundation wato AAF ta ba su cikakkiyar tallafin karatu. Labarai da suka yi fice kenan a wannan mako ta cikin shirin kallo ya koma sama, sai ku kasance da mu a wani mako idan Allah ya kai mu.